Talk boy not side. Lildow TBNS. Nigga hip hop. Carra boy. Aisha Humairah. Hadiyan mata. Ta iya girki cakwai. Ta iya suya kwarai. Ta bada farfesu. Ta iya taku dagwas. Dai kwarai. Ni da ke. Soyayya kin rike na rike. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Zan kula da ke. Tabbas zan rike amanar soyayya. Sun faɗi cewa duniya da masoyi ake zama kalau, amma ni na fuskanta ko da babu shi zaka gama da yau. In dai ba mutuwa a ciki ba, me zai hana ka kare kyau? Irin yau da gobe tara arziki kake da kyau. Nigga hip hop soyayya bi ta a hankali, amma an ka shiga da karfi kaɗan ka zan babu hankali. Tunaninka a kullum ta za ka fara burge ta, har ji kake ka rasa komai ka dai ka same ta. To amma ku sani soyayya tana da fuskoki biyu. A lokacin da ka fara raba ta layuka biyu, dan ko wata rana ma za ka rasa kafa biyu wajen isa da kalmar so banda hanzari biyu. Dan kuwa soyayya tabbas tana da haɗari, barin ma ba a yin ka wahala da kunci, amma fan ana yin ka kafi sarkin garinmu. Ranka ya daɗe shalele nake hip hop ka huta. Aisha Hadiyan mata kin haɗu. Ta iya girki cakwai. Ta iya suya kwarai. Ta bada farfesu. Ta iya taku dagwas. Dai kwarai. Ni da ke. Soyayya kin rike na rike. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Tabbas zan rike amanar soyayya. Me telling my guys I've just sight fine girl. She come pass my way. She's looking so fine. Her makeup fine. I don't know her name. I don't know her dress. All I know she's city girl. Me just say hi girl. I want you be mine. I'll give you my love. I need you, my girl. Can you be my one? I want you be the one. I want you be mine. Aisha Humairah. Hadiyan mata kin haɗu. Ta iya girki cakwai. Ta iya suya kwarai. Ta bada farfesu. Ta iya taku dagwas. Dai kwarai. Ni da ke. Soyayya kin rike na rike. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Babu mai rabawa haɗin Allah. Soyayya daɗi. Zan kula da ke. Tabbas zan rike amanar soyayya. Amma fa inda kuruciya sai ya saka firgici. Ga yan matan kala ka tsaya kana ta kunci. Bai zama dole ba wacce kake so ta soka. Duba cikin garinku kaɗan ka samu taka. Tunda dai soyayya ita ce mahaɗin rayuwa, wajibi da dole kaɗan ka samu karuwa. To amma ku sani a so akwai jarabta, koda da mai sanka wata rana za ku bata. Nigga hip hop kin kwace lokaci na, idan har ne farin ciki silanki ne fa a gona. Aisha Humairah tana da kyau a fuska, shape like figure 8, design Coca-Cola. Ga ta yar madaidaiciya gare ta babu tuna, kuma ta iya girki. Ga suya ta farfesu, daren nan da ta yi mini ma sai da na rasa ina nake. Tambayar abokina kuwa shin wani gari muke? Aisha